Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barka da warhaka da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ni naku da zira da Maliyu wanda yake kawo muku dukkan abin da ke wakana cikin gida da wajen Najeriya. Yau ba labarai bane. Yau na zo ne na bayyana muku wani abu da yake faruwa wanda ya kamata iyaye mata ku tashi, maza kuma ku tashi. Allah da ya ba ku ƴaƴa ya ba ku kula da su da tarbiyyar su. Don haka yanzu abin ya lalace har ya kai yarinya bata rasa ci ba, bata rasa sha ba saboda sakaci na iyaye, saboda an lamunce ma wasu masu aiki a gida sukan yi abin da suka ga dama a cikin gida. Ya kai ga yanan ya lalata musu ƴar mutane, ta zama professional on sex. Akan yi amfani da ita front and the back. Wani irin rayuwa ce? Yanzu bari sa muku bidiyon ku gani, bara ku ga click din bidiyon yadda suke tattaunawa da malamin makarantar, ko zama ba ta iya yi. Haba, wannan rayuwa ne. Wata yarinya ce, ita ma ɗalibar mu ce. Abin da ya faru ya kasance idan dai da ta zauna a aji a karkace take zama. Subhanallah. Idan za ta yi zama ma ba ta daɗewa, kuma za ka ganta yau ta zo gobe ba ta zo ba. Ita dai off and off haka ba ta, on and off ba ta zuwa abin nan. So sai na kira ta wata rana, ina mata fada. Dama kullum na shigo sai na mata fada. Ce ke baki zaman aji, kaza da kaza da kaza in ta mata fada. Sai ranar sai kawai na decide in kira ta. Sai na kira ta na ce mata gaskiya yanda kike yi baki zama aji nan ba na jin daɗin sa, me yake damun ki ne? Ita yi dariya ta ce momi kenan, ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba, amma momi na ga kin matsa, zan nuna miki abin da ya faru. Allahu Akbar. Ina ce mata to shikenan. Ta ce amma ni da ke kawai kuma a ofis nake. Allahu Akbar. Na ce to ba damuwa. Da muka shiga ofis sai ta cire zanin da ke cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fos abin da zan gani shine na ganta akan pampers ne. Ya subhanallah. Sai na ce to in ce me yake faruwa? Tana cire pampers din nan tsutsotsi ne ke fitowa daga jikinta. La ilaha illallah. Sai na ce mata wannan kuma fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce mini gaskiya momi da kin ga babu alaman talauci a jikina. Na ce haka ne. Ta ce to wannan abun sakaci ne irin na iyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da iyaye suka yadda da wanda suke mana suke aiki a gida ko kuma mutanen da ka kawo, to lokacin shi wannan ya samu daman da ya fara amfani da ita ta anus nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana aiki amfani da ita ta anus, kuma ta gamo ita profession kenan, ta kama fita ta je ta nema a waje, to kuma tana samun kuɗi. To amma ya kai stage inda yanzu anus ɗinta yakan fito da tsutsa. Yakan fito da tsutsa, shi yasa kuma gaskiya bata da lafiya. Inna lillahi. Shi yasa nake ganin bata zama daidai ga kuma yanda yake. Shi to yanzu me abin yi? Kina zuwa asibiti? Tace tana zuwa. Har na kare ni da kaina ma na yi magana da wani na kaita, suka je lokaci kuma abun ya daɗa cinta a jiki, amma dai daga baya Allah ya mata rasuwa. Saboda domin ta yi ta wasa da rayuwanta, ta ajiye ma kaman karuwanci shine sana'a wanda kawai ta ɗauka, kuma dukkan gefe biyu takan iya amfani da namiji da shi. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da kullum nakan ce iyaye mu kasance masu kula da 'ya'yanmu. Duk wanda ka kawo gida kar ka bar shi. Akwai wajen da akan ce akwai bad touch and good touch. Wajen da za ka taba a jikin yaro ka nuna ma ɗanka tukunna, idan karki yadda namiji ya taba kaza ya taba kaza.